أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatun mana tafsiri yau za mu tashi cikin suratul nisa'i aya ta 154 in Allah ya so, inda Allah yake ci gaba da bamu labarin alƙawuran da yayi da bani Isra'ila da yadda su bani Isra'ila suka dinga saba wannan alƙawura din. Allah ya fara da gaya mana azabar uqubar da yayi musu wa rafa'na fawqahum at-tura bi mithaqihim. Sai muka daga dutsen Turi Sina akan su kamar ya faɗo musu saboda mu tsorata su saboda sun saba alƙawarin da suke da Allah. Allah ya bamu labarin alƙawarin da ya da su din cikakke a cikin suratul baqara inda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa idza akhadha Allahu mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun wa idza akhadna mithaqakum لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم والظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب wallahu bighafilin amma ta'malun. Allah yana ba mu labarin alƙawarin da ya da su da yadda suka saba, ya ce mana ya rasulullahi ka tuna lokacin da muke alƙawari da bani Isra'ila Allah ta'buduna Allah, cewa ba za ku bauta komai ba sai Allah shi kadai. Wa bil walidayni ihsanan, za ku kyautata wa iyayenku. Wa bizil qurba wal yatama wal masakin, wa'annan dukkan su makusanta miskinai fakirai dukkan su za ku kyautata musu. Qulu lin nasi husnan, ba za a ji magana a bakin ku ba sai magana mai kyau. Kuka ce wa Allah kun yadda za ku yi, amma 'yan kaɗan daga cikin ku ne kawai suka yi. Ku tuna lokacin da muka sake wasu alƙawura da ku, Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam la tusfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum, cewa ba za ku dinga yaƙar junanku kuna kashe juna ba, ba za ku dinga korar junanku daga cikin gidajensu ba. Summa aqrartum min ba'd summa aqrartum wa antum tashhadun, kuka tabbatar cewa za ku yi haka din. Summa antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan min diyarihim, amma sai kuka koma kuka je ko ku za ku yi Allah wayo. Wa'yansu daga cikin ku sai suka je suka yi alliance da kabilar Larabawa, wa'yansu ma suka je suka yi alliance da wata kabilar ta Larabawa. Idan wannan kabila ta Larabawa za ta yi yaƙi, sai ku je ku shiga cikin wadda kuka yi alliance, sai kuma ku je kuna kashe junanku ta hanyar alaƙa alliances ɗin da kuka yi da wa'yancin ƙabilu na Larabawa, tare da cewa kun san cewa Allah ya haramta muku yin haka. Idan aka kawo 'yan uwanku an kamo su a yaƙi, sai kuma ku ce za ku je ku fanshe su, bayan kuma da ku aka yaƙe su har aka kama su ɗin. Wa'annan su ne alƙawuran da su banu Isra'ila suka karya. Banda wa'annan alƙawuran har yanzu akwai wasu alƙawura daga ciki. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gaya musu cewa Allah ya gaya masa cewa ya ɗibo su dawo ƙasar Masar bayan Allah ya hallaka Fir'auna a dalilin su. Aka ce to su dawo ƙasar Masar, su zo su zauna, ita al-ardul muqaddasa allati kataba Allah lakum, wanda ita ce ƙasar Masar. Su dawo wannan ƙasar, su zo su shige ta a cikin halin ƙasƙantar da kai, a cikin halin ƙasƙantar da kai. Su shige ta suna cewa hibba hibba hibba, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Sai suka shigo ta suna cewa hinta hinta ko hintatun fi sha'iratin, wato maimakon an ce musu su zo suna istighfari, sai suka taho da duniya a ransu suna cewa a ba su gero a ba su dawa. Wato kai da aka ce maka ka taho cikin tsoron Allah, sai ka taho cikin neman duniya.
sannan bayan haka aka ce musu to an ware musu ranar asabar ranar ibada ce. Tunda ranar asabar ranar ibada ce su ko mutane ne masunta, to saboda haka ranar asabar din ba za su je su ba kenan, ba za su je kamun kifi ba. Saboda haka su kuma sai su je bakin ruwa sai su ga kamar tunda in yaushe dan yana so ya yaudare ka, abinda aka hana ka yi sai ya nuna maka cewa wannan abin ai ya furo. Saboda haka idan suka je bakin ruwa ranar asabar sai su ga istatihum hitanuhum shur'an yawma sabtihim wa yawma la yathbituna la ta'tihim. In suka je ran asabar sai su ga kifi da yawa, idan suka je ran dabaran asabar sai su ga ba kifi. Saboda haka sai suka je wai su za su yi wa Allah wayo, sai su je ranar juma'a, tunda ba a hana ba ranar juma'a, sai su kafa shabakat na kamun kifi, wato net in kamun kifi sai su kafa ranar juma'a. Kifayen ran asabar za su zo su shiga ranar asabar din, su kuma ba za su zo ran asabar ba sai ranar lahadi, sai su zo su ciccire net din da suka kafa ya cika da kifi. Ai ba su yi su ranar asabar ba, to Allah za su yaudara. To shine bayanin da Allah yake mana a baya, khadi'un Allah wa huwa khadi'uhum, suna yaudara Allah ko kuma suna ganin sun yaudara Allah amma su ne a yaudare. To duka wayannan suna cikin alƙawaran da suka saba wanda Allah ya yi da su, akhazna minhum mithaqan ghalizan. Allah ya ce mun yi alƙawara da su, alƙawara masu nauyi, amma suka saba wayannan alƙawara. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. فبما نقضهم ميثاقهم الله ya ce saboda saba alƙawran da suka yi, kufrihim bi ayatillahi, da kafirci wa ayoyin Allah da suka yi, wanda Allah ya aiko annabawa da yawa da su wa'annan ayoyin, wa qatlihimul anbiya, bayan sun karya alƙawran Allah, sun kafirci wa ayoyin Allah, sai kuma suka shiga kisan annabawan Allah. Su banu Isra'ila mutane ne da Allah ya musu baiwar da biyo wani dan adam ba a duniya, saboda ya aiko musu annabawa da yawan gaske, ya aiko musu annabawa fiye da yadda ya aiko wa dukkan sauran al'ummata ta duniya. To amma sai suka karyata annabawan har ma ta kai da sun kashe wa'yansu daga cikin su, kamar yadda suka kashe annabi Zakariya alaihi salam, kamar yadda suka yi attempting kashe annabi Isa tare da cewa ba su samu damar kashe shi ba din. Sun kashe annabawa da yawan gaske, ta kai ga saboda jabbaranci da takadarci irin na bani Isra'ila, wani babban mutum ne zai ce yana son wata mata, ta ce mishi to ita sadakinta sai dai ya kashe annabuwa ne bai mata komai ba. Ta san cewa annabin Allah ne, shi ma ya san cewa annabin Allah ne, amma abin da zai iya burge ta dan ya nuna mata cewa ya isa shi ne ya kashe wani annabi sannan ta aure shi. To ta kai ga suna yin haka. Ya zo cikin riwayoyi akwai rana ɗaya da banu Isra'ila suka kashe sama da annabi 70,000 a rana ɗaya, kamar yadda ya zo cikin riwayoyi. To wannan yana cikin manya-manyan laifukan da suke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta kai ga idan aka ce masu ku zo ku yi imani, ku daina aikata abin da kuke aikatawa, sai su ce qulubuna ghulfun. Qulubuna ghulfun, malamai sun mata fassarori. Daga cikin mashurai akwai fassarori guda biyu. Fassara ta farko shine qulubuna ghulfun, ai zukatanmu a rufe suke, imani da zai shiga ba. Wannan ita ce fassara ta farko, amma dai fassara mu'tamada shine qulubuna ghulfun, ai mu masu ilimi ne ba sai an gaya mana ba. Wai qulubuna ghulfun wato kamar ghilaf, jam'i ne na ghilaf, cewa envelopes ne na ilimi, aw'iyatul lil ma'rifa, cewa ai mun fi kowa ilimi, saboda haka wa zai zo ya gaya mana kuma wani abu wanda ba mu sani ba sabo, ba abin da za a gaya mana sabo. Haka suke gaya wa annabawa. Bal taba Allahu alaiha, Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam gaya musu ba ilimi ne da su kamar yadda suke tsammani ba ilimin su ne yasa suka yi kin imani da Allah ba. Bal taba Allahu alaiha, Allah ne yi wa zukatan nasu stampi na hallaka, shi yasa ba sa iya yin imani. Wanda ya ce yau bai yi imani akwai Allah ba saboda shi iliminsa ya sa ya gano babu, ba iliminsa ne ya sa ya gano ba, zuciyarsa ce ta lalace.
saboda shi ilimi ai ko dai ya ƙara ma kusanci da Allah ko ya nisanta ka da Allah. Idan ya samu zuciya mai kyau to zai ƙara ma kusa da Allah, idan ya samu zuciya mara kyau zai sa ka ƙara nesa da Allah. Yanzu misali abinda scientists da suka lalace suka zama atheist, ba su yi imani da samuwar Allah ba, abinda suke cewa shine ai duniyan nan gaba ɗayanta abu ɗaya ne, shi wannan abu ɗayan shine rayuwa, life phenomenon. Shi kuma life phenomenon nan komai da zaka iya tunawa a duniya yana ciki, ko dai mai rai ne ko mara rai, amma dai samamme ne. To komai a duniya za ka iya bayanin samuwarsa tun daga Big Bang Theory, lokacin da aka fara samun rayuwa ta farko. Za ka iya bayanin samuwarsa, za ka iya bayanin marahil ɗin samuwarsa, za ka iya bayanin stages, za ka iya bayanin komai da komai ba tare da ka buƙaci sai Allah ya maka bayani. To mu ɗauka cewa wannan abin haka ne gaskiya ne. To kasancewa za ka iya bayanin komai a duniya, shin yana nufin cewa babu wanda ya samar da shi? Wato hujjar da ake kafawa ta cewa za a iya wadatuwa ga barin Allah ba ta kore rashin samuwar Allah don subhanahu wa ta'ala. Ko da ko ta zama gaskiya, ballantana ma ita ɗin ta kanta ba gaskiya ba ce. Saboda ka wadatu ga barin Allah a ganinka yana nufin cewa babu shi. Saboda haka shi kansa tsammani da kake yi a ilmance ka wadatu ga barin Allah wahami ne ai, wahami ne. Saboda inda ba wahami ba ne duk waɗannan mutanen da suke cewa sun wadatu ga barin Allah, scientists ɗaya bayan ɗaya, ai da ba su mutuwa. Saboda ai sharaɗi na farko shine in ka wadatu ga barin Allah, to ran da Allah ya nufin halitta ka ce ka ki ba za a halicce ka ba, duniya za a ka ce ka ki ba za ka zo ba. Idan kuma sai da ka riga ka zo duniya sannan ka gane cewa ka wadatu ga barin Allah, ran da duk mutuwa ta zo ka ce ka ki ba za ka mutu ba. Ai mun kusan cewa ba wanda ya fi su san rayuwa. yawaddu ahaduhum law ya'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Ɗaya daga cikin su yana burin inda zai samu dama ya shekara 1000 a duniya. Allah ya ce to ko ka shekara 1000 ba za ta hana ka shiga azabar Allah. Saboda haka da'awi ne wa'anda ake yin su khawiyatun hawiya, ba komai a cikin su sai ƙarya, kuma ba komai a cikin su sai wahami. Saboda haka su wannan mutane banu Isra'ila suka ce zukatansu cike suke da ilimi, saboda haka ba sa buƙatar kowa ya gaya musu wani abu na ilimi. Allah kuma ya ce musu ba haka bane, Allah ne ba kwa san Allah, saboda haka Allah ne ya kore ku daga rahama, saboda haka zukatan suka lalace. Bal taba Allahu alaiha, Allah ne wa zukatan su tamfi na halaka, saboda haka zukatan suka lalace saboda kafircin ku. Fala yu'minuna illa qalila, saboda haka ba za su iya imani ba sai ɗan kaɗan daga cikinsu ne masu imani. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima. Daga cikin dalilan da suka sa Allah ya musu haka, Allah ya kore su bayan da ya kusanto da su, shine sun kafirce wa annabi Isa. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima, sun kafircewa annabi Isa da labarin da mahaifiyarsa ta kawo musu na cewa ta haife shi ba uba. Wa qawlihim ala maryama buhtanan azima, kai hatta kai da cewa ma ita mahaifiyar annabi Isa din sun yi mata buhtani mai girman gaske. Suka ce wai ai annabi Isa din ma lalata ta yi ta haife shi, bayan kuma ita tsarkakakkiyar mata ce. Allah ya tsarkake ta lokacin da ta zo da ɗan nata yana jariri wajen banu Isra'ila. Suka ce mata, ya ukhta Haruna ma kana abuki mara'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Qala inni Abdullah atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. السلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. suka tazo da shi suka tambaye ta suka ce ya ukhti haruna ma kana abuki mar'a sau'in, ya ke yar uwar annabi harun mu ko ai ba mu san cewa mahaifinki mutumin banza bane balle ki gada a wajen shi, amma kana tun muke baghiya mahaifiyarki ma ba mu san ta da lalata balle ki gada a wajen ta, ke ko daga ina kika zo ta da. To da yake ranar Allah ya umarce ta cewa ta yi azumi, ta ce musu tana azumi inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima yawma insiya, saboda haka sai ta nuna dan ta ce ga ɗana nan ku tambaye shi. Suka ce ya zani magana da jariri, sai jaririn ku ya buɗe baki ya fara musu magana ya ce musu inni abdullahi, ni da ku gani bawan Allah ataniyal kitaba, ni annabin Allah ne ma har Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyyan ya bani annabta, waja'alani mubarakan Allah ya mun albarka aina ma kuntu, duk inda nake akwai albarka a wajen. Haka dai ya musu bayani har zuwa ƙarshen ayoyin inda Allah ke cewa wane mutum ya yi wa Allah kirarin cewa yana da ɗa, wane mutum, Allah ai ba shi da ɗa, al'amarin Allah ne dai duk lokacin da ya so sai ya ce kun, shi kenan abin sai ya kasance. Amma tare da haka, tare da wannan aya da suka gani da wannan mu'jiza da suka gani ta annabi Isa, ba su haƙura ba su daddara ba, sai suka koma gefe suka ce ai shi annabi Isa ɗin nan ai mahaifiyarsa ma lalata ta yi ta haife shi wal iyazu billahi. Sannan suka koma suka ce shi wannan mutum ma ai raba kan mutane yake yi, kamata yi a kashe shi. Da dai waɗannan buhutanai da suka yi masu girma suna cikin dalilan da suka sa Allah ya yi musu abin da ya musu, taba Allahu ala qulubihim, yayi wannan stampi akan zukatansu ya zama cewa babu abin da za a gani a wajensu na imani. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. har yanzu dai Allah yana ci gaba da kirga mana abubuwan da suka yi. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, da faɗar su cewa su suka kashe annabi Isa dan Maryam Rasulullah, wanda yake shi annabin Allah ne. Idan muka kalli abubuwan da Allah yake kirga mana cewa banu Isra'ila su yi, za mu ga ba duka banu Isra'ila ne suka yi wannan abubuwan ba. Akwai abubuwan da Yahudawa ne suka yi, akwai abubuwan da Kiristoci ne suka yi. To amma gaba ɗayansu ana kiransu banu Isra'ila, da Yahudawa da Kiristoci waɗanda ƙabila ce Allah ya aiko musu annabawa, dukkansu su ne banu Isra'ila. Ba ana zancen waɗanda suka ara suka yafa, waɗanda ba sa cikin ƙabilar amma suka shiga addinin ba. Waɗanda suke wannan ƙabilar wanda Allah ya aiko musu wannan annabawan, to dukkansu su ne banu Isra'ila. Shi sa Allah yake haɗa su gaba ɗaya cikin lissafi a kirga abubuwan da suka yi, ko da waɗansu kuwa Yahudawa ne suka yi, waɗansu Nasara ne suka yi, wato mutanen da suka ce su ne mutanen annabi Isa. Su Nasara abin da ake ce musu Nasara saboda kiran da annabi Isa ya yi musu, yana cewa kunu ansaran lahi kama qala Isa ibn kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah. Ya ku mutanen da kuka bi annabi Muhammadu, to kuma ku zama taimakan Allah kamar yadda annabi Isa ya kira zuwa cikin mutanensa, yana ce musu man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni cikin isar da wannan risala ta Allah subhanahu wataala. Qala al hawariyuna nahnu ansarullah, sai hawariyawa suka ce mu ne mataimakanka, za mu taimaka maka ka isar da wannan sako na Allah, kamar yadda mutanen Madina suka zama ansar, suka taimaka wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen isar da wannan risala ta annabta da Allah ya aiko shi da ita. To wayannan mutane da suka zama ansar na annabi Isa suka taimaka masa, jama'a ne daga cikin bani Isra'ila, wanda gaba ɗayansu har annabi Isa ɗin duka Yahudawa ne. To amma yanzu da muke makan annabi Isa sun samu wani suna na daban. To amma daga baya
sai waɗansu daga cikin su suka lalace fa amana ta'ifatun min bani isra'ila wa kafara ta'ifa fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Allah ya ce su waɗansu daga cikin su sai suka yi imani, waɗansu kuma suka kafirce suka lalace, sai muka taimaka wanda suka yi imani din kan wanda suka kafirce. To waɗannan wanda suka yi imani shine wanda suka zama kiristoci na gaskiya, waɗanda kuma suka lalace waɗansu suka ci gaba da zama a yahudiyya su, waɗansu suka shigo addinin annabi isa amma suka lalata addinin annabi isa din, suka kirkiro aqidoji waɗanda babu su, kamar cewa Allah uku ne, annabi isa dan Allah ne, ruhul qudus shi ma Allah ne, da waɗansu dai aqidoji da waɗanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai aiko annabi isa da su ba. To amma idan ana maganar bani isra'ila ana maganar jama'an ne gabaki ɗayanta a matsayinta na kabila. Idan kuma aka yi maganar Yahudawa, to ana maganar wani bangare daga cikin kabilar wacce ta rike addinin annabi Musa, wanda daga nan bata matsa ba. In ake maganar Nasara, Ansar kenan daga cikin Hawariyun, to su kuma ana maganar waɗanda sun yadda da addinin annabi Musa na Yahudanci, sannan kuma sun yadda da annabi Isa da Allah ya aiko shi, shi ma annabin Allah ne ya aiko shi, ba su kuma yi ƙari ko ragi akan abin da annabi Isa ya zo da shi ba. Idan kuma ana maganar kiristoci waɗanda Allah ya siffanta su da cewa kafirai ne, sun kafirce, to ana maganar waɗanda su kuma sun bi annabi Isa din, amma daga baya sai suka lalata addinin, suka ƙara abubuwa waɗanda annabi Isa bai zo da su ba cikin wannan addinin. To waɗannan su ne ake magana, wannan shi ne kashe-kashen su. Saboda haka Allah ya ci gaba da bamu labarin su, yana cewa qawli minna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. Daga cikin laifukan da suka yi shine cewa da suka yi mu muka kashe annabi Isa ibn Maryama dan gidan Maryamu. In suka ce annabi Isa ibn Maryama din nan, su izgili ne suke masa, wato suna so su ce masa annabi Isa dan mace wanda ba a san baban shi ba, izgili ne suke masa. Rasulullahi shi ma izgili ne suke masa, shi annabin Allah ne hakan, amma su in suka faɗa izgili suke masa, cewa miki suke mu muka kashe annabi Isa dan Maryamu, annabin Allah, ma'aikin Allah. Wato izgili ne suke masa, ba su yadda da annabtar tasa ba. Lokacin da annabi Isa ya zo na kira zuwa ga Allah, da suka matsa masa, sai zama ba ma ya zama a gari ɗaya, sai dai yau yana nan gobe yana can, yau yana nan gobe yana can, saboda kar ma su ganshi balle su cutar da shi. Amma duk da haka sai suka haɗa kai da sarakunan sauran garuruwan da yake zuwa ɗin, suka haɗa kai da su cewa lallai ga wannan matashi ya zo ya raba kan jama'a, lallai suna neman taimakon su duk inda aka gan shi a kashe shi. A lokacin Baitul Maqdis inda aka kashe annabi Isa din, a lokacin yana ƙarƙashin ƙasar Dimashq a Sham kenan. Shi shugaban Dimashq a wannan lokacin shi ne mai daula, ita kuma Baitul Maqdis wilaya ce a ƙarƙashin daularsa. Saboda haka su sai suka rubuta masa wasiƙa cewa ga abin da suke so, shi kuma sai rubutowa gwamnansa cewa an ce annabi Isa yana garinsa, ya neme shi, ya kashe shi, ya tsire shi, ya kuma samu ƙaya ya ɗora masa a kansa. A wannan lokacin irin wannan kisan da suka ce a yi masa, kisa ne da yake nuna alamar cewa mutum ba mutumin kirki ba ne, maƙaryaci ne. Saboda haka in dai ya tabbata an kashe shi da irin wannan surar, Allah bai taimake shi ya hana a kashe shi din ba, to abin da suke da'awa na cewa shi ba annabi ba ne ya tabbata kenan. Saboda haka a wannan lokacin ba wai burinsu su kashe annabi Isa ba shi ne kadai burinsu ba, a'a burinsu su masa irin kisan da zai nuna cewa ba annabin Allah ba ne, makaryaci ne, saboda kisa ne da ake wa a mugayen mutane, 'yan fashi da sauransu. Saboda haka shi wannan sarki sai ya turo mutane su je su bincika, su gane inda annabi Isa yake. Aka gane gidan da yake, aka zo aka same shi cikin mutane su 12, a wata riwaya su 15 ko 17 aka same su. To lokacin da annabi Isa ya tabbatar da cewa sun zo kofar gidan, kuma tabbas shigowa za su yi, kuma in sun shigo tabbas kisa ne, a cikin sahabbansa hawariyunansa sai ya ce a cikin kuwa ne zai yadda Allah ya dora masa sifata in ya so ya zama cewa yana tare da ni, na cikin mafi kusa da ni ranar kiyama aljanna. Wani saurayi wanda ya fi kowa karancin shekaru a cikinsu
sai ce ni na yadda. Annabi Isa ya sake tambaya saboda ya ga kankantarsa, ya zama shi kadai ya sake amsawa, ya sake tambaya, ya zama shi kadai ya sake amsawa. Sai ce to Allah zai saka zama cewa kai ne kowa kusa da ni a ranar alkiyama. Saboda haka sai ko suka zo lokacin da za su shigo, Allah sai sa mala'ika ya ɗauki annabi Isa. Allah ya ɗauki annabi Isa, shi kuma wannan mutumin aka ɗora masa irin sifar annabi Isa. Suka zo suka kama shi, sun ɗauka cewa annabi Isa suka kama, suka tafi suka kashe shi, suka rataye shi. Shi kuma ya riga ya samu zamana daga annabi Isa cewa wannan abin da aka yi masa to zai samu sakamako a ranar kiyama wanda ya fi duniya da abin da yake cikinta. Kuma qataluhu ma salabuhu, Allah ce ba su kashe shi ba, kuma salabuhu kuma ba su tsire shi kamar yadda suke tsammani ba, walakin shubbiha lahum, kamanta masu dai aka yi. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, wa'anda suka yi sabani akan annabi Isa, wato da su Nasara da su Yahudawa kenan, wanda dukkan su banu Isra'ila ne, su ne wa'anda suka yi sabani a cikin sa. Ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, a cikin su ba wanda ya gane hakikar annabi Isa. Su biyu ne suka yi sabani a cikinsa, amma kowa abin da yake faɗa a kansa kuskure ne, ba daidai ba. Su Yahudawa sun ce maƙaryaci ne, ba mutumin kirki ba ne, Allah bai aiko shi ba. Su kuma Nasara, Kiristoci sun ce a shi ɗan Allah ne, kuma abokin tarayyar Allah ne cikin Allahntakarsa. Allah uku ne, shi ɗaya daga cikin alloli guda uku ne. Allah ne turo ɗansa, kuma shi ma Allah ne, domin ya zo ya ɗibi zunubin bayi ya tafi da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikinsu ba wanda ya dace da daidai, dukkansu ba su dace da daidai ba. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, kowa a cikin shakka yake. Ma lahum bihi min ilm, ba wanda yake da haƙiƙanin ilimin wane ne annabi Isa a cikinsu, illa tibaa zan, kowa zato yake bi. Wa ma qataluhu yaqinan, kuma ba su kashe shi ba. بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Allah ce abin da ya faru shine Allah ne ya ɗauki annabi Isa ya kai shi wajensa. Yanzu annabi Isa yana sama lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i da Mi'raji har ya haɗu da shi. To Allah ne ya ɗauke shi. Bal rafa'ahu Allah ilaihi wa kana Allahu azizan, Allah mabuwayi ne, hakiman mai hikima ne cikin dukkan abubuwan da yake zartarwa. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi wa yawmal qiyamati yakunu alayhim shahida. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi. Shi annabi Isa din nan, duk wani wanda yake ahlul kitabi ne, inda yana nan a duniya, to za a yi wani zamanin da sai ya yi imani da annabi Isa. A yanda annabi Isa yake cewa shi bawan Allah ne, annabin Allah ne, mursali ne, Allah ne ya aiko shi ɗaya daga cikin manyan mursalai, yana cikin ulul azmi min ar-rusul wanda ake lissafawa, wanda ba su wuce mutum 5 ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugabansu. To haka wannan shine annabi Isa, kuma kowa cikin su ahlul kitabi da su Yahudawan da su Kiristocin sai sun gane haka kafin Allah ya tashi kiyama. Min ahli kitabi illa la yu'minu bihi qabla mawti, kafin mutuwarsa. To wannan aya tana da iskali saboda ayar da take cewa qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'ilu allazina ittaba'uka fawqa allazina kafaru ila yawm al-qiyamah. Cikin suratu Ali Imran. Qala Allah ya Isa, ya Rasulullah, ka tuna lokacin da Allah yake magana da annabi Isa yana ce masa, inni mutawaffika, zan kashe ka, wa rafi'uka ilayya, sannan zan ɗaukaka ka, zan ɗaga ka mai da kai wajena, in kai ka sama kenan. Wa mutahhiruka min allazina kafaru, sannan kuma zan tsarkake ka gabarin dukkan waɗanda suka kafirce maka. Wa ja'ilu allazina ittaba'uka fawqa allazina kafaru ila yawm al-qiyamah, sannan waɗanda suka yi imani da kai zan ɗora su kan waɗanda ba suka kafirce maka har zuwa ranar tashin kiyama. To a farkon ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Isa inni mutawaffika, zan kashe ka wa rafi'uka ilayya, sannan zan ɗaukaka ka in kai ka wajena.
kuma a nan gashi Allah ya ce mana bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaukaka shi ya kai shi wajen nasa lokacin da aka yi attempting za a kashe shi. Sannan kuma a nan Allah ya sake ce mana wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, dukkan ahlul kitabi sai sun yi imani da shi kafin ya mutu. To annabi Isa ya mutu kenan lokacin da Allah ya ɗaukaka shi, ya ɗauke shi ya kai shi sama, tunda an ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ko kuwa Allah tunda ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, saboda haka annabi Isa bai mutu ba kenan, amma kuma ya riga ya tafi sama. Gashi kuma ayar cewa ta yi inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, zan kashe ka sannan kuma to zan maka wafati, bayan na maka wafati sannan kuma zan dauke ka in kai ka sama. Wannan shine iskalin da yake nan wajen, wanda malamai sun yi tattaunawa akan wannan dalili. Akwai matsaloli da yawa, kan misalin matsalar mutuwar annabi Isa ya mutu ko bai mutu ba. Akwai matsalar dawowar annabi Isa zai dawo ko ba zai dawo ba, shin wa'annan ayoyin suna nuna cewa annabi Isa zai dawo ko suna nuna cewa ba zai dawo ba, da dai sauran matsaloli. To istikhrajin da malamai suka yi shine lalle annabi Isa bai mutu ba. Shi annabi Isa Allah ya ɗaukaka shi, kuma waccan ayar saboda atafi ne a tsakanin ayoyin da wa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, shi kuma al-atf baya nuna asbaqiyya. Abin da yake nuna cewa kawai duka abubuwan za su faru, amma baya nuna wanne ne zai fara faruwa sannan wanne ya faru. Da Allah cewa inni mutawaffika summa rafi'uka ilayya summa mutahhiruka min alladhina kafaru, to wannan shine zai nuna alamar cewa ga wanda zai faru sannan wanne ya faru. Kuma irin wannan uslubi akwai shi a wasu gurare a Qur'ani, kamar yadda Allah yake gayawa cikin nafsus suratul al-Imran din, Allah yana magana da mahaifiyar annabi Isa, yana ce mata ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Yake Maryamu ki yi kunuti, wato ki ibada ga ubangijinki, wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ki sujada ga ubangijinki kuma ki ruku'u ga ubangijinki. To ai kaga in ana sallah ai ruku'u ake fara yi kafin a yi sujada, amma ayar ce mata aka yi ta sujada sannan aka faɗi ruku'u. Saboda haka kaga abinda ake faɗa a nan baya nuna asbaqiyar aiki, baya nuna wanda zai fara zuwa sannan wani ya zo. Saboda haka annabi Isa bai mutu ba, kuma zai dawo. In ya dawo dukkan ahlul kitabi za su yi imani da shi a yanda yake a matsayin shi na annabi mursali, wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi, za su yi imani da shi qabla mautihi, kafin mutuwarsa, wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahidan, sannan kuma a ranar kiyama zai yi shaida akan wanda ba su yi imani da shi ba. Saboda Allah zai tsayar da shi a ranar kiyama, kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin suratul al-Imran, qala Allahu ya Isa a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. وإذ قال الله يا عيسى أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك وكنت عليهم شهيدا وكنت عليهم شهيدا لما كنت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم إنك على كل شيء شهيد. zuwa dai ƙarshen ayoyi. Allah yana tambayar annabi Isa, yana cewa kai annabi Isa, shin kai ne ka ce wa mutanenka su mai da kai da mahaifiyarka alloli? Annabi Isa ya ce Allah, ai ba abin da zan faɗa wanda baka sani ba. Allah in na faɗa ai ka sani, dan ka fi ni sanin abin da yake raina, ni ko ban san abin da yake ranka. Allah ka san ni fiye da yadda na san kaina, ni ko ban san ka fiye da yadda ka san kanka ba. Allah subhanahu wataala ya tsarkake dai Allah ya faɗi maganganu cewa ba shi ne ya sa su ba, su suka sa kansu. To zai bada wannan shaidar a kansu. Shine nan Allah yake gaya mana cewa wa in min ahli kitabi illa yu'minu bihi qabla mawtihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahidan, shi kuma zai bada shaida a kansu ranar kiyama. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Allah yanzu yana magana akan Yahudawa su kadai. Da tun daga farko ana ta magana ne akan ahlul kitabi. Anan kuma ana magana ne akan Yahudawa su kadai, saboda an zo miƙatin inda suka kashe ko suka yi attempting kashe annabi Isa da rataye shi, kuma har sun ɗauka ma cewa sun kashe shi ɗin sun rataye shi
tare da cewa ba su kashe shi ba. Saboda haka waɗanda suka bi shi, waɗanda ya ce wa man ansari ila Allah qala hawarna ansarullah dinnan, su a yanzu sun fita sun zama mutanen kirki. Waɗanda suka rage su ne lazina hadu, wanda suka zama yahudawa suka ci gaba da faɗa da annabi Isa. Allah ya ce to su daga cikin zaluncin waɗannan fa bi zulmin min allazina hadu, saboda zaluncin da suka yi ta yi a baya, haramna alaihim tayyibat, sai muka haramta musu wasu daɗaɗɗen abubuwa waɗanda uhillat lahum, da an halatta musu su, wa bisaddihim an sabilillahi kasiran, tare da kuma hana mutane da suke yi bin addinin Allah. To anan akwai matsala ta menene ma'ana haramci, menene hikimar da take sa Allah yake haramtawa ɗan adam wani abu, wanda malaman usulul fiqh sun tattauna akai, cewa duk abin da Allah ya haramta yana da wata cutarwa da zai yi wa ɗan adam ne, ko ko mujarradin ibtila'i ne, wanda wannan zai kai har zuwa magana kan addini gaba ɗayansa, menene ma'anarsa da Allah ya kawo ɗan adam duniya, mujarrad ibtila ne dan a jarrabe shi ne, ko kuma akwai wata hikima wara a zalik, ko kuma yadda yazo cikin suratu tabarakallazi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, cewa Allah yana jarraba ku ne ga wani fito ta aiki. Saboda haka addinin gaba ɗayansa ibtila'i ne kenan, ko akwai wata hikima a ciki. To wa in kana cewa malamai da yawa suna maili kan cewa duk abin da aka sa dan adam akwai hikima a ciki, duk abin da aka hana shi akwai hikima a ciki. Za mu ga kamar irin su sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana jan hankalin mu cewa ba lallai bane, akwai abin da duk kokarin ka ba za ka iya gane hikimar ba, har yana cewa law kana ad-din bil ra'yi la kana tahta al-khuffi aula bil masqi min a'lahu. Da a ce addini ra'ayi ne, ma'ana abu ne da za ka duba da hankalinka da kwakwalwarka ka gane hikimarsa, to ai idan za a yi taimama, da ƙasan huffi za a shafa don shi ne mai datti, ba saman sa da shi da ba shi da datti. Saboda kaga ba komai ne yake da wata hikimar da za ka iya idraki wa kai dan adam. Saboda dama in aka yi maganar hikimar, ana maganar abin da dan adam zai iya idraki ne, gane ce okay to wannan shine dalilin da yasa aka ce ai kaza. Kamar misali an ce ayi alwala in za a yi sallah, ka ce okay alwala ai tsafta ce, okay dama shine dalilin da yasa aka ce ayi, saboda ana so ayi tsafta ne in za a je wajen Allah subhanahu wataala. To idan ka gane wannan, fa biha wa ni'mat. Amma ba lallai ne wannan din da ka gane shine hikimar ba. Zai iya yi wa ibtila'i ne mahab, yasa Allah ya ce ayi alwala ayi sallah, dan in ba dan haka ba, to da ya ce ayi alwala, to in kuma alwala ta karye ta hanyar rihi, wanda rihin ma baka ga inda ya taba ya lalata tsaftar da kai ba, alwalar ta karye ta hanyar rihi, kuma an ce ka samu ƙasa kai taimama, ka bata inda kai alwalar kenan. Waccan hikimar da kake tsammani ita ce hikimar, kaga ta rushe kenan. Saboda kaga ibtila'i ne kenan. Zuwan mu duniya gaba ɗayansa bauta ce, bauta ko gaba ɗayanta a ibtila'i ce, Allah ne ke so ya gwada mu. Saboda haka ba mun zo duniya bane dan a more, duk abin da ya biyo ya shigo cikin ibadar mu da muke yi a duniya, to by product ne, ba shine asali ba, ba shine asalin abin da ya kawo mu duniya ba. Abin da ya kawo mu duniya bautawa Allah ne, kuma ibtila'i. Shi yasa Allah yake gaya wa bani Isra'ila, yake gaya ba mu labarin bani Isra'ila nan, musamman Yahudawa, fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibat. Saboda haka Allah ya haramtawa Yahudawa, tayyibat, wa'yansu daga cikin daɗaɗen abubuwa, wanda in Allah ya ce tayyibat, ba mujarradin abu mai daɗi ba ne, abu mai kyau, saboda Allah yana siffanta abubuwa na halas da tayyibat a cikin Qur'ani. Saboda haka abubuwa ne masu kyau, masu daɗi, wanda ba zai cutar da su ba a lafiyarsu, ba zai cutar da su ba a rayuwarsu, amma ya haramta musu su dan yi musu uquba saboda zaluncinsu. Wa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, wanda a baya da an halatta musu, yanzu kuma aka zo aka haramta musu. Wa bisaddihim an sabilillahi kaseeran, an haramta musu wayannan abubuwan ne saboda yanda suke kore mutane gabarin bin addinin Allah. Wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nasi bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum 'adaban alima.
akhzihim riba, har yanzu daga cikin dalilin da yasa Allah ya haramta musu wa'ancin abubuwa dan ya musu ukuba, ba dan abubuwan za su cutar da su ba, a'a saboda zaluncin su. Saboda haka Allah ya haramta musu su. Daga cikin abubuwan da suke yi wanda an hana su su yi shine akhzihim riba, cin riba, su ba da bashi su karba da ruwa, su ba da bashi su karba da riba, suna takurawa talakawa daga cikin su ta hanyar wannan riba. Idan aka riga aka saka maka system na riba, to shikenan duk wanda aka saka system din yana talaka, to ba zai taɓa fita daga talauci ba. Duk wanda aka riga aka saka system din lokacin yana da arziki, shi ko ba zai talauci ba. To kaga arziki ya zama dulatan bainal aghniya kenan, zai dinga kewayawa ne tsakanin masu kuɗi, kamar yadda za a yake a wannan zamanin namu. In dai kana da jarinka a wannan tsari namu na capitalism, kana da jarinka, to kullum masu kuɗi ne za su ƙara kuɗi, masu talauci ne za su ƙara talauci, wanda wannan shine abin da Allah yake ƙoƙarin ya hana mu, shi sa ya haramta mana riba. Su kuma ba sa son haka nan, ba sa son ai haka nan. Wa akhzihim riba wa qadnuhu anhu, bayan kuma Allah ya hana su cin riba din. Wa aklihim amwalan nas bil batil, da cin dukiyar mutane ba ta hanyar sarran mutanen ba, cinye dukiyar mutane ba ta hanyar sarran su ba, wanda abubuwa ne wanda suke faruwa tun daga wancan zamanin har yanzu. Ko a yanzu idan ka kalli banking system din mu, ka kalli financial system din mu gabaki ɗayansa, tun daga banking system, insurance, forex, duk waɗannan systems sun za ka ga kullum na ƙasa shi yake ƙara yin ƙasa, kuma na ƙasa shi ake cutarwa. Tun daga charges ɗin da ba a yi ittifaki da shi ba wajen saka masa su, har zuwa hidden charges waɗanda bai ma san da su ba. Ko yanzu misali, ko a tsare-tsaren mu anan, in ka ga yadda ake transaction duk lokacin da za ka yi amfani da ko ATM, ko za ka yi transfer, ko za ka yi wani abu mai kama da haka, sai an caji wani kuɗin da kai da aka caje ka wannan service ɗin, wannan fees ɗin, ba a yi ittifaki da kai cewa za a baka service iri kaza kuma za a caje ka abu kaza ba. Ba a yi ittifaki da kai akan haka ba. Wani ne ya zauna ya yi deciding fate ɗinka akan dukiyarka. To wannan shi ne cin dukiyar mutane bil batil, cin dukiyar mutane ba tare da sarransu ba. Saboda hakan aka haɗa wayannan 'yan ƙananan naira goma na miliyoyin mutane, an arzuta wani mutum ta hanyar cin dukiyar mutane ba tare da sarransu ba. Wa atadna lil kafirin minhum azaban aliman. Allah ce saboda haka kafirai daga cikin su wayannan mutane mun tanadar musu azaba ne radadi. Su kafirai daga cikin waɗansu mutane, Allah yana magana ne akan Yahudawa. وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. saboda kaga maganar mu ta dazu da maganar mu ta jiya ta dawo kina, ashe ba dukkan Yahudawa ne kafirai ba dukkan Kiristoci ne kafirai ba. Ko kafirai daga cikinsu hukuncinsu daban, waɗanda ba kafirai ba daga cikinsu su ma hukuncinsu daban. Allah shi ne ya san yadda zai da su. Shi yasa a nan sai ya ware ya ce wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Kafirai daga cikinsu, to Allah shi ya san yadda zai yi. Kafirai daga cikinsu Allah ya tanadar musu azaba mai radadi. Ko su nasara zaka ji Allah yana siffanta su da cewa min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun laysu sawa'an. Farkon aya, ko laysu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Saboda haka kaga anan ashe ba daidai bane mutum ya hau minbari ba gaira babu dalili saboda wata ƙasa ta ɓata masa rai, ya hau minbari yana cewa Allahumma la'anil yahuda wan nasara, Allahumma a'izzal islam wal muslimin, bayan ya ce wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir yahuda wan nasara. Ba wanda ya saka wannan addu'ar, ba inda aka same ta cikin addini. Ra'ayin wani mutum ne, son zuciyar wayansu mutane ne. Ka hau Yahudawa da Nasara da tsinewa kawai saboda wata siyasa da ta faru a tsakanin waɗansu mutane, kai kuma ka araka yafa. A cikinsu akwai mutanen kirki wanda
ko Allah idan yana siffanta mana abin da ya faru tsakaninsu da annabawansa da rashin kunyar da suka yi wa annabawansa da tsine musu da Allah ya yi ta bakin da inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama, Allah warewa yake ba cewa yake lu'inal yahuda wan nasara, lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila, kafirai daga cikin su, ba duk gaba ɗayan su ba kenan, ashe ba dukkan su ne kafirai ba, ko ba dukkan su zaka tsinewa ba. Sannan su wanda zaka tsinewa ma wai waye saka ka tsine musu, laysa al-mu'min bila anan wala fahatin wala bazi, shi mu'mini ai ba mutum ne mai tsine da zage-zage ba, haka annabi sallallahu alaihi wasallam, su waye saka sai ka tsine wa mutane, waye saka ko in kana wala bud, to warewa ake yi. So wannan ita ce koyarwa alqur'ani, ko warewa ake, lu'inal ladzina kafaru min bani isra'il, ba wai lu'ina bani isra'il ko kuma lu'inal yahud wan nasara ba, ko ba haka Allah ya koya mana ba. Saboda haka wannan ba koyarwa ce ta addinin musulunci mutum ya hau minbari ya ta tsine wa yahudawa da nasara ba. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. har yanzu Allah ya ci gaba da mana bayanin sai ce mana lakin rasikhuna fil ilmi minhum, cikin su wayannan mutane su Yahudawa da Nasara da ahlul kitabi gaba daya, lakin rasikhuna fil ilmi minhum, akwai wayanda daga su sun tabbata cikin ilimi, wayanda suke masu ilimi ne na gaskiya cikin su, wal mu'minuna, masu imani daga cikinsu, yu'minuna bima unzila ilayk, da sun ji abin da aka saukar maka ya rasulullahi, sun karanta shi, sun fahimce shi, sun gane shi, yu'minuna bima unzila ilayk, sai su imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablik, sannan kuma su imani da abin da aka saukar kafin kai, ba sa rarrabawa su ce kaza gani imani da shi, kaza ne imani da shi. Wal muqimina as-sala, sannan kuma su waɗannan su ne masu tsaye da sallah a cikinsu, wal mu'tuna zakka, sannan kuma suna ba da zakka, wal mu'minuna billahi, kuma su ne masu imani da Allah wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wato kamar da yadda aka koya mana, qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbaq wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Imani da dukkan annabawa, sannan a bada sallah, a bada zakka, to wayannan su ne masu tsaye da sallah in ji Allah, su ne masu bada zakka, su ne muminai da Allah, su ne muminai da ranar kiyama, su wayannan sanu'tihim ajran azima, Allah ce za mu ba su lada mai tarin yawa, ba kamar wayancan wanda Allah ya ce ya tanadar musu azaba ba a cikin su kafirai daga cikin su. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. إنا أوحينا إليك، الله يا رسول الله، موني مكي مكا وحي مكا سوكر مكا دا القرآن، kuma wannan wahayi da muka yi maka iri ɗaya da wahayin da muka yi a bayanka, kama auhayna ila nuh, kamar yadda muka yi wa annabi Nuh alaihi salam wahayi cikin mutanensa ya shekara 50 yana musu wa'azi, wan nabiyina min ba'di, da dukkan annabawan da suka zo bayan annabi Nuh alaihi salam. Auhayna ila Ibrahim, sannan muka yi wahayi ga annabawan da suka zo, muka yi wahayi ga annabi Ibrahim da annabawan da suka zo bayansa.
wato a tarihin ɗan adam da addini a duniya akwai guraren da za ka iya cewa su ne bus stop. In ka ɗauko tun daga kan annabi Adam, to kan annabi Nuh shi ne bus stop na farko. Daga kan annabi Nuh, kan annabi Ibrahim shi ne bus stop na biyu. Daga kan annabi Ibrahim kuma za ka iya cewa annabi Isa shi ne bus stop na ƙarshe, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne final destination. Me yasa abin ya zama haka? Da lokacin da Allah ya kawo annabi Adam duniya ba mutane da yawa a duniya. Saboda haka annabi Adam shine annabin farko kuma mursali, Allah ya koshi wajen iyalansa, amma duk da haka ba mutane da yawa a duniya. Haka aka ta gangarowa su annabi Idris wanda jikokinsa ne ta hanyar ɗansa Shif. Haka aka ta gangarowa har kan annabi Nuh. To daga kan annabi Nuh fatan na yadda ake kiran mutane a duniya sai ya canja, saboda yanzu ɗan adam ya fara wayewa da duniya kuma population ya ƙaru. Saboda haka sai zama ba abu ne usari ba wanda za a aiko mutum cikin iyalansa da ɗan mutanen da suke kewaye. Yanzu za a aiko annabi zuwa duk mutanen gari ya kirawo su zo su bi Allah. To annabi Nuh daga kansa mutane suka kafirce masa, sai dai shekarar 50 yana kiransu zuwa ga Allah ba su bi shi ba. Ƙarshe Allah ya halaka duniya gaba ɗayanta, sai shi da zuriyarsa kaɗai aka bari. To shi da zuriyarsa ɗin nan da Allah ya bari su ne suka ƙara yawa suka cika duniya. Saboda haka ake kiransa Abul Bashar As-Sani, shi ne baban 'yan adam na biyu. Duk wanda yake duniya a yau jikan annabi Adam. Kuma duk wanda yake duniya a yau jikan annabi Adam ne ta hanyar annabi Nuh alaihi salam. Dole sai nasabarsa ta kare da annabi Nuh sannan ta je ta haɗu da annabi Adam alaihi salam. Saboda haka shine bus stop na farko kenan. To daga kansa in ka gangaro sai ka zo kan annabi Ibrahim alaihi salam. Shi kuma annabi Ibrahim alaihi salam shi kuma ana kiransa Abul Anbiya, saboda shi kuma daga kansa ba a ƙara yin annabi ba face daga cikin zuriyarsa. Duk annabawan da aka yi a bayansa a zuriyarsa suke. Saboda shi annabi Ibrahim Allah yana masa kirari da cewa shi kadai al'umma ne. wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin wa ij'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musallan وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. هزوا ƙarshen ayar da inda Allah yake addu'a Allah ya saka annabawa a cikin zuriyarsa. To saboda haka sai zama shi shine Abul Anbiya, shi annabi Ibrahim alaihi salam. Allah sai bashi ƴaƴa biyu. Ɗansa na farko Isma'il, wanda da shi suka je suka gina Ka'aba, ya bar shi a nan ya koma Filistin. Daga baya can ƙarshen rayuwarsa Allah ya bashi wani ɗa Ishaq, wanda shi kuma Ishaq ɗin Allah ya bashi ƴaƴa guda biyu da Yaqub da Shisa alaihi salam. Shi kuma annabi Yaqub ɗin wanda ake masa alkunya da Isra'il, Allah ya bashi ƴaƴa 12, waɗannan 12 dukkan annabawan da suka zo daga baya ƴaƴansu ne da jikokinsu, wanda su ne waɗanda zamu ga wannan ayat tana kira asbab. To shi sa Allah yake ce mana ya Rasulullah inna auhayna ilayka, mu ne muka yi maka wahayi kamar yadda muka yi wa annabi wahayi. Wato bus stop na ɗaya kenan. Wannan biyi ne min ba'di, da dukkan annabawan da suka zo a bayansa daga wannan bus stop na ɗaya ɗin. Wa auhayna ila Ibrahim. To daga nan kuma sai bus stop na biyu annabi Ibrahim. Mu muka yi wa annabi Ibrahim wahayi, wa Isma'ila da ɗansa annabi Isma'il, wa Ishaq da ɗansa annabi Ishaq, wa Yaquba da ɗansa annabi Yaqub. To shi Isma'il daga kansa me yasa ba a haɗu wani cikin zuriyarsa ba? Gashi annabi Ibrahim an faɗi zuriyarsa, da aka zo Ishaq shi ma sai aka faɗi ɗansa, aka faɗi kuma jikokinsa. Me yasa ba a faɗi wani cikin zuriyarsa ba shi Isma'il? Saboda a zuriyarsa
annabi ɗaya ne kuma shine shugaban dukkan halitta gabaki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma da shi aka fara a ayar inna auhayna ilayka ya rasulullahi kai ne wanda muka wahayi, kuma wannan zancen ma da shi ake magana da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai zama cewa shi Annabi Muhammad shi jikan Annabi Isma'il wa Ishaqa, sai shi Annabi Ishaq wanda shi ma dan Annabi Ibrahim ne wanda ya haife shi shekarunsa lokacin sun yi yawa, sai Annabi Ishaq wanda shi kuma dan Annabi, sai Annabi Yaqub wanda shi dan Annabi Ishaq ne, sai asbab. Idan aka ce asbab kamar yadda aka faɗa a baya shine dukkan annabawan da suka zo a zuriyar ɗaya daga cikin mutum 12 'ya'yan Annabi Yaqub su ne wa'anda ake kira asbab. To amma da yake Annabi Isa alaihi salam shi ma wani bostop ne mai zaman kansa, to bayan an faɗi asbab ɗin sai kuma aka ware shi kaɗai aka faɗe shi wa Isa, aka ware shi kaɗai aka faɗe shi, wanda da kansa sai zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Ayyuba wa Yunusa da dukkan wayannan annabawa, wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Annabi Dawud shi kuma mun bashi littafin zabura. Dukkan sauran annabawan banda Annabi Isa da Annabi Musa sai wasu annabawan da ba a san ba su, da Annabi Ibrahim su ne wanda Allah ya ba su littafai amma irin su Suhuf Ibrahim wa Musa. Masu wayannan annabawan da aka faɗa bayan Annabi Isa ba sa cikin wanda Allah ya ba su littafai sai Annabi Dawud. Saboda haka Allah ya faɗa cewa wa ataina Dawud zabura, Annabi Dawud mun bashi littafin zabura. wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Ya Rasulullah, wa rusulan banda wa'annan annabawa ma akwai wa'ansu manzanni qad qasasnahum alayka min qablu, wa'anda mun baka labarin su a baya. Wa rusulan sannan akwai wa'ansu ma lam naqsusum alayka, su kuma ba mu baka labarin su ba. Wa kallama Allah Musa taklima, hakika Allah ya magana da Annabi Musa magana. Wato akwai annabawa da yawa da suka zo wanda babu labarin su alqur'ani, babu labarin su alqur'ani. Malamai suna gaya mana cewa adadin annabawan da Allah ya aiko cikin wannan halittar sun kai kamar mutum 124 adadin annabawan da Allah ya aiko. Wa kallama Allah Musa takliman, hakika Allah ya yi magana da Annabi Musa magana, shi da shi yayi magana da shi. Daga cikin khususiyar da Allah ya yi wa Annabi Musa kenan yin magana da shi. To anan zamu dakata insha Allah, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهون به بيننا وبين معاصيك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا ويسارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.